Salamu alaikum, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na a duniya a wannan channel tamu ta Abdul1 TV. Ina roƙonka kada ka manta don Allah idan ba kai mana subscribe a wannan channel ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe yadda YouTube za su ringa sanar da kai dukkan bidiyon mu daga zaran mun dora. Ba tare da na cika ku da surutu ba, yanzu zan sa muku waka mai daɗin gaske wadda za ta sa ku nishaɗi da farin ciki. Domin wannan bege ne na fiyayyen halitta wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah kada ku manta, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku ringa samun dukkan sakonninmu da zarar mun dora. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan sa muku wannan waka domin ku ji begen fiyayyen halitta wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
kalkilla ya shafilinsa da baɗininsa kai aishela aikin jikin gani kawai shi yake kalla a zahirin sufar jamala Fadima da Annabi ba za ku zama ba abu ɗaya ba taro saukarsa ce sai aka sufanta ta aka gyaro aka yi gini a zatin tarabu ya koro aka yi gina ta umu aliya ta wanzu cikin sufar da ba a ba kowa ba tafiya zama tashi irin zancen dangon farko isa kudu da sandarsa kike yin iko ne ya ce rabu ya baki to kaga ko nana ba za ki rasa ko mai ba a zuciyarsa ba gurbin da baki mo ba ke ce cikin numfashi imamu ko yaushe baya raba ki da zatin jikin sakin nashe ruwa da ruwa sun haɗu to malam kawai kwashe raba su sai mu ce hankalinsa ya toshe ilimin kina cikin zuciyarsa za ki faɗi ba da wani salaki zan tarba
gwani alƙali, shi kuma in kika yi baitu kumarki, ya san zuciyarki ba za ta yi ba dai ba. Karkata ba kin samu ne ta da na fusu ba ta tsiro ba, ba za a shuka masara gero ya fito ba. Karo ma wuta kanama in aka kai makera to za a gaba dai ba. Kin san fari da bakin alama da ke ake gane abin da ba a gano ba. Kin san abin da za a harada a ci take, kin san dalilin da za ya sa a yi aike. Akwai tasirin ku cikin ibada, babu son ku ibadar bala a karan baba. Wanda biyar wasiya mu biyu ku bayan shi, ku ne jirgin nun zamanin shi, ku ne nubuwar shi, ku ne ahalin Allah, ku ne dangin shi, mai rabuwa da 'ya'yanki umma ko a azaba ba zai iya ba shi suna ba. Ya kadai aka yi wa tabbaci babu kokwanto, fili ya fito. Samun kina ya tabbatar da akwai ceto, sunan kike warwarewa ruhin mazato, daga sanda annabu ya faɗe ki aka gane komai ya samu ba abu ya ba. Kike raba ayyuka har a zama sufi, ke ta kan karagar nan da babu mai mayafi, ba ke din ba uwar gidan adabi, ke ce umma, babu kuruhi na ba zai yi motsi ba. Ki hau ba, kika mulki duniyar rijal ba da kujera ba, kika yi wa arifai madadi ba da sufa ba, kika yi wa mata gata azima, kika rayu tsam kamar ba ki ɗauki nauyi ba. Nake gani nake ji irin kina manto, babun da za ya ban irin naki ko azato.
ce ko kudura ba za ta canzo ba. Kin rabautar da wanda bai zo ba, kin azirtar da wanda bai kai ba. In ga gajiyayye mai rauni ban shigar wuri ba, ban abin da kika bai wasu Husainin baba. Kina shiga maganar ilahu kuma yayi abin da kike so ko baki roƙa ba. Sanan kice so ni ba dan hali na ba. Anan nade nisa dan isar ki madaniya, a kai ni can ciki kada na zauna baya. Aban kujera wacce za ta kwashe kaya, aban sabati kar gaba ta koma baya. Har a jarrabe ni ufaɗi, ki zama min wakiliya a inda ban kai ba. A zuciya nake jinki umma, indai da ke shiri na ba za ya rushe ba. A zuciya nake jinki umma, indai da ke lamari na ba za ya karye ba. A zuciya nake jinki umma, indai da ke magana ta ba za ta yanke ba. A zuciya nake jinki umma, indai da ke tabbaci to ba ma ki samu ba. A zuciya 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 ta, zuciya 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 ta, a zuciya zuciya. To sannan ku da sauraron wannan waka. Na san idan dai mutum ya tsaya saurari wannan waka zai ji farin ciki da annishuwa da nishadi a cikin zuciyarsa, domin wannan bege ne na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon duk wanda ya tsaya ya kalli bidiyon nan don daraja Annabi Muhammad, idan bai mana subscribe ba ya danna mana alamar subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa yadda zai ringa samun saƙoninmu da zarar mun ɗora, domin ci gaba da sambadar ilahirin ayyukanmu da muke ɗora a wannan channel ta mai albarka ta Abdul1 TV. Kada ku manta don Allah a yi mana subscribe ɗin wannan channel ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku kasance da mu a wannan channel domin samun ire-iren wannan bidiyon.